Manya-manyan dalilai da suka hana manya-manyan jaruman Kannywood yin aure. Ga dai cikakken bidiyon nan za mu kawo maka shi a cikin wannan channel ɗin tamu mai suna Bigola TV ba tare da daɗewa ba. Waɗannan dalilai manya-manyan dalilai ne, ga dai bidiyon nan yana zuwa maka a cikin wannan channel ɗin tamu. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan channel ɗin tamu mai suna Babban Gola TV. To da Allah in dai wannan zuwanka ne na farko, ka daure ka dangula mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun dora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Bigola TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai dimbin albarka. To mai sauraro, ka karkaɗe kunnen ka sannan ka gyara zama domin kallon wannan cikakken bidiyon. Domin jin manya-manyan dalilai da suka hana matan Kannywood yin aure. Manya-manyan dalilai da suka hana matan Kannywood yin aure bai fice guda ɗaya ba zuwa guda biyu. Duk macen da ka ganta a industry na Kannywood tana sana'a ta fim, tana samun kuɗaɗe manya-manya, ba za ta taɓa yadda ta yi aure kuma ta koma ƙarƙashin wani ya zauna a ce wannan kuɗin da suke shigo mata ta samu na kaso a tattare da wannan kuɗaɗen nata ba. To ma bayan nan ba barin kai ka da nisa. Ga dai Aisha Humaira, ga Nafisat Abdullahi, ga Momi Gombe, ga Fati Washa, ga sauran jaruman su Hafsat Idris Barauniya da Maryam Yahaya. Ga Daso, kamar yadda ka sani dai Hafsat Idris Barauniya ta yi aure ta huta a yanzu haka. Amma Nafisat Abdullahi da Momi Gombe, Aisha Humaira, Maryam Yahaya kuwa suna cikin industry din ana fafatawa da su kamar yadda ka sani. Amma mai sauraro, babban dalilin da yake hana su bai wuce guda ɗayan nan ba zuwa guda biyu. Duk jarumar da ka ganta a masana'antar Kannywood tana yin neman kuɗi, to ta saba da manya-manyan kuɗi kuma tana nishaɗi, tana cin duniyar ta da tsinke. Za ta fita ƙasashe na duniya, za ta je ta shakata, sannan kuma za ta riƙe manya-manyan kuɗi, za ta shana, za ta yi abin da ranta yake so. Idan kuma aka ce yau ga jaruman nan ta yi aure, to ta katse wannan igiyar wannan nishaɗin nata na wannan ɓangaren da take fita ƙasashe ta je ta yi sa, kuma sannan ta fito a bidiyo ko a fim ta taka rawar gani, masoyanta kuma su yabe ta. Idan ana buƙatar zuwa gurin taro za ta je, duk wannan ya riga ya katse. To su suna ganin gaskiya in dai suka katse wannan hanzarin, sun katse hanzarin su ne da wuri, yayin da kuma a haka ba su gama cin duniyar su da tsinke ba. Amma kuma aure shine nan kimar ƴa mace a ko ina ne. To wannan shine dai ɗaya daga cikin dalilan da ya hana jaruman Kannywood yin aure. Wani babban dalilin ma da ya hana su yin aure kenan. To mai sauraro, kar ka manta dai kana tare da channel ɗin nan mai suna Babban Gola TV. To da Allah in dai zuwanka ne na farko, ka daure ka dangwala subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa. Don shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun dora. Mun gode da kallon wannan channel ɗin tamu mai suna Bigola TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga duk mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai dimbin albarka. Mun gode da gudunmawar kallo da kuke bamu kullum da kullum da zarar mun ɗora bidiyo a cikin wannan channel ɗin tamu. Mun gode sosai da sosai. Godiya ta musamman ga masu sauraron mu.